النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم الله أتقاكم. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Bala'in kidnapping da ke damun Najeriya Allah ya kawo mana sauƙin shi. Allah ga zaɓi ya fuskanci mu Najeriya, Allah ya sa yi lafiya gama lafiya. Allah ba mu da ƙarfi ba mu da dabara sai naka, Allah ka ba mu shugabanni masu tausayi mu. Wanda zaɓen su zama alheri ga jihar mu, jihar Kaduna zai zama alheri ga ƙasar mu baki daya. Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka zo nan na nesa da na kusa, Allah ya mai da mu gidajen mu lafiya, Allah ya sa yi taro lafiya gama lafiya. Alfarman zuwa Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka san shugabannin kirki, Allah ka san su mu san su ba, Allah ka ba mu na kirki. Allah ka san na kirki, Allah mu san su, Allah ka ba mu na kirki. Allah ka ba mu, Allah ka zauna da mu lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Kuna tare da kafar Hijira TV a daidai wannan lokaci. A lokacin da ta je ɗaukar taron farfajiyar Ubasani da ke nan jihar Kaduna. Kafar Hijira TV tana Najeriya a yanzu haka ana ɗauko muku wannan rahoto a inda aka tara taro na wannan farfajiya, ake tattaunawa akan neman mafita da kuma yadda za a yi a ga cewa lallai an tabbatar da cewa wannan farfajiya ta taka rawar gani domin ganin cewa ta kawo kujerar Ubasani a matsayin gwamnan jihar Kaduna. Da wannan nike kira da ni da kai da ke da ku da su da mi haɗin haɗaka haɗa kai mu haɗo gaba ɗayan ƙur'unmu don ganin mun haɗe a polling unit. Distinguished Senator Ubasani mutum ne mai ilimi kuma kusanin kowa ne. Mai ilimi shi ya san yadda ake ba da ilimi, kuma shi yake aiki da ilimi, kuma shi ya san hanyoyi da matakai na bi da zama da al'umma a ilimance. Sabon gwamna daga malam sai malam a Kaduna.